Assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi bayani akan za mu fara conic sections. So conic sections sun rabu gida huɗu ne. Muna da circle, muna da ellipse, muna da parabola, muna da hyperbola. So zan fara yi ne da circle. So cycle yana da standard equation kamar haka: x minus h square plus y minus k square is equals to r square. So wannan shine standard equation na cycle wanda yake da center sa shine h, out, h, k. So where r ɗinka shine what? Radius na cycle. Kun san radius ai, r shine what? Radius. So wannan shine equation na cycle wanda yake da what? Center as what? h, k. Wannan r ɗinka kuma shine what? Radius na cycle. Misali an baka equation kamar haka: x plus 5 square plus y minus 7 square is equals to 25. An baka wannan equation ɗin an ce ka nemo center da kuma radius. So wannan muka duba shi equation of a cycle ne kamar yadda muka faɗa ɗazu. Muka yi comparing, muka danganta shi da wannan equation ɗin x minus h square plus y minus k square is equals to r square. So muka danganta equation na farko da wannan equation za mu ga duk abu ɗaya ne. So wannan equation ɗin, wannan abun yana mana nuni in za mu nemo center. Muka duba center, in muka yi setting x plus 5 is equal to 0. So kun gani x zai zama mai x ɗinka kana da what? Minus 5. Comma. So again muka yi setting y minus 7 is equal to 0. Kaga y ɗinka zai zama mai? Zai zama 7. So wannan shine center da muke da shi. So radius fa? Radius muna da r square is equals to 25. Ko? So muka taking square root to both sides zai zama mai? R is equals to plus or minus 5. Shikenan. Ka samu center as minus 5.7 kuma ka samu radius as r is equals to plus or minus 5. Shikenan, ba wani wahala.